a cikin a naira biyar ka san naira biyar ai Na san ni a cikin naira biyar idan aka cire naira uku saura nawa saura 400. to salamu alaikum kamar yadda kuke gani yau gani a cikin garin Sokoto kuma da na shigo Sokoto sai na nemo superstar super ko ba haka bane ba to super akwai wasu yan tambayoyi da zan maka gaba ɗaya guda uku ban da wannan kuɗin akwai wasu kuɗin zan baka 500 ka gane kyauta zan maka wannan alƙawari ne na farko ina so zan maka tambaya guda uku tambaya ta farko a cikin a naira biyar ka san naira biyar ai Na san ni a cikin naira biyar idan aka cire naira uku saura nawa saura 400. super a cikin biyar fa naira biyar Au, wacce ake bamu muna yara a cikin naira biyar a cire naira uku saura nawa ina ganin saura 80. 80 shikenan mu je ta gaba wannan kudin ka rike su kana ji naka ne banda kudin da na ce zan baka naka ne amma sai ka irga mun su daidai wa'annan ka tafi da su kashi ne amma yanzu irga mun su nawa ne Biyu, uku, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. a'a ka yi tsallake shi